da Allah da annabi a dai kyautata ni na wuce shikenan ni na tafi kenan wanda nake cikin gida me zan ci kenan Salamu alaikum. Shigo saki jikinki. Dela. Na'am. Ni ba kuwa ce? Wallahi. Ba bai Allah. Sanne na wuni. Lafiya. Ma da kanta ko? Da kanta ce. Daga ina wannan? Wallahi nan yaron nan dan gidan ya haya. An ba ni abin da zan dan tsosar wallahi na gaci. To, mi ka mata. Mi ka mata. Yaron nan dan gidan ya haya? Ya kama ta zai mata rahin mutunci? To ai wannan yaron dama bai da mutunci. A to. Sai gashi Allah ya kani. To shine ta koki arziki ba kuwa ce. Ba ta dan kwana biyu a nan kuma kare ta kara gaba. Dan Allah a zauna lafiya da ita. Kuma kisan zama na yau da kullum. Sai hakuri fa. A yayi kyau wallahi. Kaga da yanzu bata fada hannunka ba ba san irin halin da za ta. Wallahi. Kadan da zuwa. A sannu? Me suna baiwa Allah? Ni suna na Kawajo. Kawajo. Wallahi da zuwa. Daga ina? Abin nan kudu nake. Abin kudu. Inda kin san Jalo ga gidan mu ga gidan su Jalo. Amma dai a inda na girma a Sokoto can wajen Umarin Kwabo. Can Sokoto. Sannan kuma daga ƙarshe na gama rayuwa ta a wajen Baba Yaro. Allah sarki. Nan Kaduna. To mu shiga ciki ki huta. Ai ma'ana wannan sunan ko ina muna nan. Wallahi. Barkalla. Barkalla. To mu je mu. To wadalla. Dan Allah dan annaba gashi. Saboda gashi. Dan samu abin da zan ji sanyi a zuciyata a siyo min lemu. Bari mana ke da kike ba kuwa ya taho miki da shi. To. Mu shiga ne. Dan Allah. Ya taho miki da shi. Ya kike da ba kuwa shi zaki bismillah mu shiga. To. Ni na je so mata leman wannan? Wannan tsai. Dai wannan. Dai baki ga baki. Barkalla dai amma baki. Wanda suka ta kawo je ka ce an babbaka galan. Dole ka ce kana tsina mana. Dan zamani ko? Nace dole ka ce kana ji na. Ba wani abu ne isa na kira ka nan waje ɗaya ba. Saboda akwai sirri tsakanin ɗa da mahaifi. Ki za ga ko a gida ma ban kira ka ba. To ba wata magana ba ce. Duk abokanka da waɗanda ka girma da waɗanda suka girme ka an san shi aure nufi ne na Allah. Yau da an masa aure. Kai ko da an karo ka da magana aure sai ka ce mini wai kai ko baka shirya ba ko ka san makusar da zaka kawo yarinya yau ga dan gwal ko to ta zo ƙarshe wallahi ko ka fitar da matar da zaka aura ko kuma wallahi a dangina na kame wannan yan wajen shi wancan yaya na kame ko harira ko dija ma su ne dama su ma suka kawo matsalin da ba su da maza sai daga na daura ma aure da daya Ban son kowace daga cikinsu don Allah ka yawo. ni da na gaya ma na baka nan da dan wani lokaci yanzu wannan askin da kai dan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya sunansa nace ya sunansa ba za ka ga mun ba ya sunansa Baba. wallahi sai ka ga mun zaka tahi da kana Wallahi Allah sunansa kan magiya wai. kan magiya wai ko yaushe zaka aske shi Gobe. na ga mata zo ko rama za ka yi ne a rama wallahi Allah ya kama zamani wannan ni ma na da ce ka karama mu ma sai a sa ma a tele a yaɗa mu ɗaya rama duka gun ubansa Albarka mu. rama Albarka nake nema. don Allah karama Albarka nake. rama Albarka nake nema. wanda karama Wallahi ba zan ka hakura za ka aske Zan aske. yaushe Gobe. yau za ka aske Zan aske yau to. ka ji abin da na gaya ma Aboki na cutar ne wai. ya gare Ba Allah. Lafiya ba Allah. dan Allah in magana za ka yi ka faɗa mana Wallahi ina da magana. Ba Allah. Ko da yake za ki yi mamakin gani na ko kuma tsaye da ke da na yi babu mamaki. Kin san shi ɗa namiji inda zai ga mace, especially a ce matar da kace sha'awa da aure. To tsakani da Allah da na ganki kin wuce sai na ji gaskiya ina son ki
da aure. To amma kamata ma na yi wani abu, ya kamata in bincika shin bazawara ne ko budurwa ne ko matan wani ne. Ni tsaka-tsaki ce. A tsakiya yake. A tsakiya yake. Ni ko kana jin kawaje ni ce kawaje. Kawajo. Ras. Kawajo. Allah ya taimake ni. Kina so na? Kana so na? Ina son ki. Ni ma ina son ka. Kawaje an ga hanci. Lallazi ta ga hanci. Shikenan kawaje. Na gode sai dai ban san. Ko ban za kai ba ka ga hantsa. Ya kwarai kuwa. Wai. Allah sarki. Shikenan sai gobe. Sai dai ban san gidan da kike bane. Na san gidan mai unguwa yau. Na san gidan mai unguwa yau. Ni a can nake. To. In kana jin kawaje ni ne kawaje. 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 A'a sai ai na raka. Wai. Kai na zo. Kawaje. Allah ya yi nake mace ba a ga mace tana tafiya haka ba yawa a daga ɗanyen saya amma mata ta na da haka kawai take tafiya wallahi wannan ita ce mata su tudin da ganin ta kaga su tudin na zuwa anguwa amma bayan da mata ta ke bani matsala wallahi wajen tafiya sai dan ta kawai tana tafiya kawai yake nan sanga ce mutum na ruwan na yana more da bacci wai ka taushe to wannan za ta fito ko yaron ya ce za ta fito ya gaya musu yawwa sannu da fitowa sannu da ina wuni na gaji lafiya kalau lafiya sannu lafiya lafiya kalau in biki ga almajiri ya yi ga gidan naku ba o kai ne ni ne bayani na ga miki bayanin nan yau kwana nawa ana zancen na ce sanki nake so yanzu kai baka ji kunyar furta wannan magana da ka baki kamar ya ni kake so salon samari na su zo su ka kashe min kasuwa su ce ina nema da wani boyi idan na zo niki dauki yadi ki rinka rufe ni he kun gama he mu ci gabar ta min duk wannan ba shi bane ai kai idan ba rashin mutunci da rainin wayo da cin zarafin soyayya ba ban ga dalilin da zaka zo kofar gidan mu har ka ce kana suna ba yanzu kai malam ba za ka dauki mudubi ka duba kanka ba sannan ka zo ka furta magana take bakinka ba in kai tunani ma wannan magana ta fito daga bakinka soyayya ai ni in dai ba wai ka fito in zo in kira kan ce zan aike ka ba malam ai na fi karfin soyayya aiken ma da kika yi da zaki aiken in dai kina so na aizance ka tsaya tukuna ka iya gidanka to idan matarka ta gida ka dawo da ita ka iya ciyar da ita sai in zauna in aure ka amma ni ka dube ni ka dube ka baka iya rike gidanka ba yanzu ka zo ka ce zaka aure na ai wannan abun kunya ne kina so na ta gidan sai na hakura da ita ai yanzu lokacin ki wannan damuwanka ne da mutuwar kare da zaman sa duk uwar su ɗaya uban su ɗaya ba abin da ya damu wala ka da matarka wala ka da matarka wannan damuwanka ne ni bai dame ni ba kai ne wahalalle ka zauna ka tabbata a haka nagode ki dai biki ji ba kar ba alƙur'an malaman da zai rika zuwa ana duba nake dumbuka ana ta zanza miki addu'a sai Allah ya sa kin so ni kuma mana abinki ma ba dan soya ba kyale ki ne ubanki mai tubani mai fi ni baki ba ko wata da gaskiya ba dan wallahi tallahi ko a kwana awa ka auna ni ba dole zai sare ni ba na da tattalin da ta kaje ya alquran tattalin din sanu da iya sanu ai ku zamanin ku ya hike yanzu da yara muke hala ya gari lafiya Allah na da matsala daga ciki a to yi magana mana ayan na ji wato ni din na dan ji labarin ki ne baiwa Allah shine ni mai kaunarki ne da aure ko ya sunan naki kawaju kin haɗa Muhammadu da Balo da Balo nake ya gari lafiya Allah hada cikin da yi
dan Allah kai haƙuri